Wannan ba batun kuɗi kawai ba ne, batun amana ne. Tallafin karatu alƙawari ne, kuma alƙawarin gwamnati kamar gada ne. Idan an karya shi sau ɗaya, mutane sukan daina hawa. A yau, dubban ɗalibai 'yan Najeriya da aka ba wa tallafin karatu na tarayya na shekara ta 2024 suna cikin halin kunci da halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda me? Ba don sun gaza ba, ba don sun yi kasala ba, sai don gwamnati da ta kira su shugabannin gobe ta yi shiru a kansu, ta basar da su, ta wulaƙanta su. Ka yi tunanin an cewa yaro ka tsallaka wannan kogi, ka je za mu ɗaure ka, za mu riƙe maka wannan igiya. Yaro ya shiga ruwa ya fara iyo, sai da ya je daidai tsakiyar hanya, ga kifaye, ga abubuwa, ga dabbobi masu haɗari, sai aka saki wannan igiya. To haka ne hukumar tallafin karatu ta tarayya ta yi. Yanzu haka abinda nake gaya muku, ana koran dubban ɗalibai 'yan Najeriya daga dom-dom da hostel-hostel. Lokutan biyan kuɗin makaranta yana wucewa, kuma ana ta karatu. Iyaye na waɗannan ɗalibai 'yan Najeriya, wasu su sayar da wayoyinsu, wasu sayar da awaki, kai har ma da motocinsu, saboda an yi alkawari za a biya waɗannan yara kuɗin karatu, amma ba a cika ba, kuma suna cikin halin tashin hankali. To, gwamnati ta riga ta ware kasafin wannan kuɗi, amma kuɗaɗen suna ina. Kuma wannan abu da ake yi ga hatsarin da yake ciki. Idan har gwamnati ta kasa cika ɗan ƙaramin alkawari kamar tallafin karatu, to me take koya matasa? Tana koya musu mummunan darasi ne na cewa gaskiya wauta ne, gaskiya shashanci ne, gaskiya rashin tunani ne, kuma shiri na karatu da duk abin da za ka yi ba shi da amfani. Abin da muke so a halin yanzu ba roƙo ba ne kawai. Muna so ne mu tunatar da gwamnatin tarayya akan a saki kuɗaɗen tallafin karatun waɗannan ɗalibai. A faɗi ranar da za a biya wannan kuɗi, sannan a gyara tsarin aikin ya kasance ba kullum sai mun zo mun yi bidiyo akan wannan lamari ba. Aka gyara shi kenan ba za a ringa samun wannan matsala ba. Domin jinkirin adalci zalunci ne, kuma jinkirin tallafin karatu yana nufin ana kashe ɗalibai da gobansu sannan a hankali. Idan wannan shiru ya ci gaba, to ba za a ƙara kallonsa a matsayin kira ba, amma a matsayin wata hujja. Hujjar me? Hujjar cewa Najeriya tana cin zalin masu ƙoƙarinta, kuma ta raina masu ƙwazo. Ɗan Bello ya ce idan gwamnati ta sa hannu a kan alƙawari amma ta kasa cikawa, to ba kuɗi kawai take sacewa ba, goben ƙasar baki ɗaya take salwantarwa. Ƙarfin jama'a, sabuwar duniya.